kai ya sunanka? Haruna. To kaga dai yanzu da farko Haruna sunan musulmai ne. Kai kuma ka ce kafiri ne, ko da yake ba wannan ni yanzu ba ma magana wa'azi ka musulunta nake ba, magana ka bai a bar jikin ya. Haruna shi wancan ya sunan shi? Shi kuma Yakuba? To kafiran a musulmai aka haife ku ku din kuka kafirce ko ku? Iyayenku musulmai ku ne kuka kafirta. Haka ne? To shikenan. Yanzu kafin to ko da yake tunda gashi na zo dole zan ma wa'azi kafin ma can kai da shi din. Me yasa kuka kafirta? Me ya faru haka? Malam Haruna. Kawai mun ga haka ya fi mana ne. Kawai haka ya fi muku. Sha giya ne iskancin da muke so. Ku sha giya? Ku yi iskancin kai da kuke so. Ba kwaba ba harara ba sallah ma ko? Ba ma sallah mu. Kuna da yawa? Ƙungiyar ta ku ta kafara? Muna da yawa mun kusa 5,000. Kun kusa 5,000? Ina ne tawagar ku take? Ni wata ran zan kawo muku ziyara. Ba ƙona ku zan ba kawai ba azizin zo yi. In ka zo ƙona mu za ka. Wallahi ba ƙona ku zan ba. Gaskiya muna jin tsoron ka ba za mu faɗa ma inda muke zama ba. A'a, ni kar ku ji tsoro na. Ba abin tsoro bane. Allah shine abin tsoro. Ni bawan Allah ne. Ban isa muku ko aljanu komai ba sai abin da Allah ya sa zan yi. Zuwa na nan Allah ne ya kawo ni. Duk abin da nake yi Allah ne ya ban izini da kudura in yi. Amma ba ni ba abin tsoro bane ba, Allah za ku ji tsoro. Ina ne tawaga ku take wani waje ne? Haruna gaya mu. Muna tsoron azabar ayoyinku ba za mu faɗa ma inda muke ba. Ba za ku faɗa min da kuke ba? Gaskiya. To shikenan yanzu kai Malam Haruna kana sha'awar musulunci? Ha? Gaskiya ba sosai ba. Ba sosai ba. Ba ka sha'awar musulunci. Gaskiya. Shi kuma Yakuban fa shi yana sha'awar musulunci? Yana bani labari wasu lokacin yana sanya musulunta ni ke hana shi. Kai Yakuba kai Haruna kake hana shi? Ni ke hana shi wasu abubuwan ma ni ke sa ya yi mata. Amma shi yana sanya musulunta ni ne nake sa shi ya mata wasu abubuwa. Da ni ya yi mata. To me yasa kake sa shi? Ni haka kawai don cuta da mugunta da cin zali muka shiga jikinta tare da ni da shi. Ni na ji wuya na fita shi kuma saboda yana son ya musulunta a jikinta bai fita ba. Ni ke sa shi ya mata abubuwa amma yana so ya musulunta. Yana so ya musulunta ni ke sa shi ya mata abubuwan kafirci. Kuma kuna da damar turo da tambayoyin akan waɗannan lambobi. 0800 22 99 96 91. Ita tsaya kafin ka ci gaba. Tana wasa da sallah ne? Tana yi wani zuwa. Tana yi kuma da ba haka. Sallah kaga da kuma da lokacin sallah ma amma yanzu wani labulbuli ko mun dare za ta yi amma kuma tun da ta aure abubuwan nan suka shi sa ta kura mata duk ba ta yi. Sallah ma dai sai da kyar da kyar. Wata ran ma ta alwala ya tira ka a ɗaya ma ta fita. Kawai sai ta fita. Wa yake sa ta haka Haruna? Ni ne nan ni da kaina. Allah na gode ma. Wallahi ni ne. Kai ne kake hana ta. To me yasa kake hana ta sallah haba Haruna? Dan Allah kai haƙuri. Ni yanzu so nake ka zama abokina. Dan abota da kai akwai hatsari. Ba hatsari wallahi. Wallahi ba hatsari Haruna. Allah ya tuba. Wallahi ka zama abokina ba abin da zan maka wallahi. Ni ina tsoron ayoyinka don haka to ai ba wani abu zan ma ba. An daura aminci kuma ai ba cuta. Haruna kana ji na? Ina jin ka. Wallahi ka zama abokina dan ka dawo mutumin kirki duk inda na zani ma marka tafiya tare.
Kai, tsoron ka nake ji. ba zan ma komai ba ni na gaya ma Haruna Na'am. yaushe za ka ziyarce ni Gaskiya ba zan zo ba. ba za ka zo ba Mm. me yasa ba za ka zo ba Ni fa na gaya ma gaskiya tsoron azabar ayoyinka nake ji. to ai na gaya maka babu abin da ni zan maka ba abin da zan maka yanzu ba wani abu da za ka ji tsoro abokantaka fa na ce za mu kulla da kai kai ba ka son kai abokantaka da ni Gaskiya ba na so. ba ka so Mm. me dalili Dalili shi ne wannan ayoyin naka su ne babban abin tsoro na ni. to ai ba kona ka za su yi ba ayoyin ba kona ka za su yi ba ni so nake ka musulunta ka zama mutumin kirki ka daina cutar da wannan yaron yarinyar abokinka ma Yakuba ya daina cutar da ita yanzu Hajiya Fatsima ita ma yanzu zan magana da ita ma ina son mu kulla mu'amala ta kirki da ita Ita ai mutum ya kirkirce za ku kula amma ni ban da me yasa kai ba za mu kula da kai ba ai a tafiya ta hannu ga ina so na tabbatar mugu ne kai ko ba mugu bane ba babba ma. na san mugu ne kai to ai ni ma ina son a zama akwai aljanu tare da ni mugaye ba wai iya masu lafiya mu ne ba ina bukatar irin ku mugaye shekara ka nawa Shekara ta 370. 370 a duniya shi ma dan yaro ne kai ba kaɗan Ni yaro ne ƙarami mashaƙiyanci ne da iri-iri ga su nan sun fi na babba. haka ne gaskiya ne shagiyanci kaji malam kaji to yanzu kana sha'awar musulunci bari ma wa'azi guda ɗaya yanzu ka ce kana jin tsoro na ko ha ka ɗaga murya kai magana to yanzu ni kenan bawa Hafizu ne ni sunana Hafizu bawa ne ni bawan Allah to in Allah ne kuma ya kama ka ya zai maka shi wai ni yanzu bawan sani shi ya turo ni nan shi ya ban izini in zo nan shi na kai ƙara wajensa akan ya ɗora ni akan ka kai kanka yanzu ya kake ji a jikinka daɗi ko masifa ne to yanzu wannan masifar idan Allah ya kama ka a lahira zai rubanya ma ita da yawa ina maka nasiha malam Yakuba shi ne Haruna malam Haruna kana ji ina ji ka ji tsoron Allah ka koma kan hanyar gaskiya ka yi tunani za ka mutu kaga shekara ka 370 ko Allah yana cewa kullum man alaiha fan wanda duk yake a duniya wanda duk yake a duniya to dole zai zama ya bar duniya malam Haruna zai bar duniya saboda haka ina ma nasiha ka dawo musulmi ka dawo cikinmu kana sha'awa ka dawo ba tirsasa ka ne ba ka sha'awa ka yi haƙuri ka dawo cikinmu malam Haruna Yakuba dai zai dawo amma ni gaskiya a to me yasa ba za ka dawo ba me matsalas ni dai na ga rayuwa ta haka kawai ta fi maka to ai kuma ni yanzu ina ganin akwai matsala ka ci gaba da rayuwa haka yanzu kana can kana shan giya kuna can kuna taron tarwatso na ce maka gaya min inda kuke in je watakila zan samu wato wanda za su yarda da magana da zan gaya musu da za ka gaya min wajen wallahi da yanzu ma can zan nufa in je in magana in ce in tabbatar da duk wanda yake sha'awa ya bi ni ya zo mu tafi ka fahimta yi gaskiya ba za a samu ba Yakuba ne kawai zai bi ka sauran duk ka yanke kauna la taqnadu min rahmatillah kar ka yanke kauna daga rahama ubangiji ka ce duk ba za a bi ni ba za a bi ni mana zan samu tawagaye ka ce kun kai 5,000 to 5,000 kuma yanzu a ce mutum da ya zan je in samu musulmi nasiha zan tayi da wa'azi ba wanda zan kona ba wanda zan taba gindin ina ne zan sa a kai ni to shikenan
kai dai baka sha a musulunci ko? To yanzu idan zan musuluntar da Yakuba wace hanya zan bi? Gashi baya iya magana jikin mutum. Gaskiya ba zai iya. Na ga alama ai na dan bashi wuta ɗazu na bashi wuta ca nake taurin kai ne sai daga baya kuma na fahimci ɗabi'a sace ba zai iya ba. Yanzu ma yana can kwance baya iya komai saboda azaba jikin shi dai ya kwakkwaye. Saboda ka azabtar da shi da yawa. Abin da yasa zato nake taurin kai yayi mun. Bai da taurin kai. Na masa magana ya mun magana ya tsaya yana ta gyada mun kai yaki magana. Ni ma dan turo ne da na shiga jikinta ai da ni ne kashe ta ma zan yi. Daman ni ke sa shi ya mata wasu abubuwan amma ni ba na sha'awar shiga jikinta shi yasa ban shiga ba. Da ni ne yanda nake haka da mugunta na shiga kashe ta ma gaba ɗaya zan yi. Kawai sai ka kashe ta. To ya za ka kashe ta ya aljini ke kashe mutum. Kuma kuna da damar turo da tambayoyinku akan waɗannan lambobi. 0800 22 99 96 da zarar kun turo da yardar Allah za mu yi mika tambayoyinku ga malam don jin abubuwan da suke kan waɗannan tambayoyi naku.